alaikum warahmatullahi. To kamar yadda kuka gani a farko cewa yau wannan shirin abin da zai kawo maka yanda za ka yi wa WhatsApp ɗinka ko kuma yanda za ka sa WhatsApp ɗinka kamar za ka sa WhatsApp ɗinka kariya kamar yadda za ka ga kamar zamani ne yanzu wanda za ka ga wasu daga an karɓo wayansu za ka ga ana duba musu WhatsApp da sauransu ana duba bayananka da wannan kuma kaga bai kamata ba to wani za ka ga iyaye ne suke yi wasu kuma za ka ga abokai ne da sauransu to yanda za ka yi yau insha Allah za mu in kana biye da mu a cikin wannan shirin insha Allah za ka ga yanda za ka yi wa WhatsApp ɗin naka tunda ba wanda ya isa shiga WhatsApp ɗin naka sai dai in kai ka bashi dama sannan shine zai yi amfani da wannan WhatsApp ɗin naka. Akwai mutane da yawa wanda suke complain akan abubuwan da muke wanda zaka ga wasu suna cewa muna koya musu waye da sauransu abubuwan da bai dace ba waye mutane kaza kaza a'a ka sani cewa duk abin da zaka ga muna koya mutane wasu ma zaka ga da yawa an riga an koyar da su wanda zaka ga wasu da yaren turanci wasu kuma da kamar faransai da sauransu wanda zaka ga mukan yi kokari mu ɗauko su domin mu fassara wa mutanenmu Hausawa wanda zaka ga domin su ma su gane me duniya take tafiya sannan kada a zo a yi maka wani abun a cuce ka wanda baka sani ba to amma in ba ta wannan hanyar ba ta yadda za a yi mutane su sani domin da mutane da yawa za ka ga cewa in ba ta wannan hanyar ba wasu abubuwan da wahala wasu abubuwan za su yi musu wahala to amma shi yasa muka ce mu ma za mu yi wa mutanenmu domin su dinga fito da wannan hanyar domin mu koya mutanenmu ta yadda su ma za su kare kansu in ka koyi wani abu a cikin nan ka je ka cuci wani wannan ruwanka ne ba ruwanmu mun riga mun faɗa wannan ba dan ka cuci wani muka yi shi ba mun yi shi ne domin ka kare kanka to ba tare da ɓata lokaci ba mu ji cikin shirin kai tsaye domin ka ga yadda za ka kare WhatsApp ɗin nan. Yanzu kamar yadda kuke gani za mu je mu hau kan application ɗin na WhatsApp kamar haka. Bari mu je mu nemo kan application ɗin namu na WhatsApp. Yawa gashi nan haka. Yawa to ga application ɗin namu na WhatsApp gashi mu shiga kamar haka. To idan ka shigo abinda za ka yi kamar wancan icon ɗin na sama wancan gaston guda uku na can sama wa'annan kenan wannan icon ɗin guda uku su za ka danna haka. Idan ka danna su za ka zo wannan na ƙarshe inda settings ɗin na yake na ƙarshe kenan wanda ba su gane ba wanda za ga na ɗaya na biyu na uku na hudu na biyar kenan sai ka danna kan na biyar ɗin haka. Bayan ka danna na biyar kun ga ya buɗo mana abubuwa da yawa gashi haka kawai wanda za ka zaɓa shine za ka danna wannan na farko gashi inda aka rubuta account ɗin nan za ka danna kamar haka. In ka danna kan account gashi nan ma ya buɗo zaɓuɓɓuka da yawa kawai abin da za ka yi za ka ɗau wannan na farko ɗin nan gashi inda aka sa privacy ɗin nan za ka ɗau wannan na farko za ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi gashi nan ma haka ya buɗo wasu zaɓukan da yawa haka kawai abin da za ka yi mu muna buƙatar ne dama mu sa security akan wayan namu to yanda za ka yi abin da za ka yi kawai za ka zo wannan na ƙarshe gashi nan kamar inda aka sa fingerprint ɗin nan gashi nan na ƙarshe kenan inda aka sa fingerprint gashi nan sai ka danna kan shi haka. Bayan ka danna kun ga ya kawo mana wannan gurin gashi nan kamar yadda kuke gani to abin da za ka yi ga wannan icon ɗin nan kai tsaye za ka danna shi kamar haka. Aku danna shi kun ga ya kawo mana gurin fingerprint to bari mu juya wayan mu sa mata fingerprint gashi kamar haka. Gashi nan amfani da fingerprint gashi nan wannan na farko ya ce immediately wannan na biyu kuma after 1 minute wannan na uku shi kuma after 30 minutes shi wannan na farko kamar ko yanzu ka fita da kan WhatsApp din bi ma'ana zai shiga security ba dama da yadda za a fita wannan kuma na biyu sai ka kai minti ɗaya da fita daga WhatsApp ɗinka sannan security zai hau wannan kuma sai ka kai sakan minti 30 sannan kuma security zai hau to abinda muke bukata kawai na farkon nan wanda ko ma yanzu ka fita tunda abu ne zaka yi shi domin abu ne zaka yi shi wanda kamar kariya to yanda zaka yi kawai zaka danna wannan na farko inda aka rubuta immediately din nan shi zamu zaba aka danna kan shi haka ga kamar yanda ka danna kan shi ko yanzu haka idan ka fito haka idan na minimize yanzu da zan koma kan WhatsApp din kamar haka zai nuna sai na sa security in gani ko bayan da za a yi kai ko da a ce yanzu kamar haka idan na shiga kan WhatsApp din kamar haka na sa security haka gashi ya shigo kan WhatsApp din to yanzu ko da a ce irin minimizing din nan da ake haka ka fito gaba daya idan ka fito haka saboda ko da a ce kana wani abu wani ya zo da sauransu kuma baka so ya ga abin da kake yi to kai tsaye ko da a ce ya karbi wayan naka to idan ya ce zai shiga wannan gurin kaga dai minimizing kai kawai zaka zai danna nan gurin ga WhatsApp din yanzu idan zai shiga haka zai nuna mai security kun gani to wannan shine karshen bidiyon namu ta yanda zaka kare WhatsApp ɗinka mun gode.
Alhamdulillah, da fatan kowa ya gane abin da muke nufi kai tsaye. Da mun ga mai tambaya ko ƙarin bayani, wannan shine Instagram inda zaka iya samu na kai ƙarin bayani ko tambaya da sauransu. Mun gode, wannan shine ƙarshen